ashe kenan kaga daga cikin tagomashi da amfanin aikin alkhairi matukar kana yi ko da ba ka da lafiya ko ka mutu aikin ba zai tsaya ba. Yanzu misali idan ta'adar ka hau TikTok ka ba mutane dariya ko ka tsine ma al'umma, to in ka mutu din haka da an sa ka a TikTok can kuma kana nan kana samun zunubi. Haka kuma aikin ka karantar da mutane faɗin alkhairi, aikin alkhairi, ka mutu da an sawo ka sai a ce wane a tashe ka a ce kaga aikin da ka kasance kana yi can a cikin lada. Shi yasa da ni da ku duk abin da zaka yi kullun kai aikin da in an nuna maka a kabari zaka ce alhamdulillah. Saboda duk abubuwan da kake gani dinnan, YouTube, Instagram dinnan, wani waye meye, ka tashi ka zanto ba wani aiki da kake sai fitsara, to hakan nan zai ci gaba da yaduwa. Duk sanda aka sa za a tashe ka a ce tashi ka ji fitsarar da ka dinga yi kana raye. Ashe kenan kaga man amila salihan fali nafsi, duk mutumin da ya aikata aikin alkhairi kan shi yama, wa man asaa fa alaiha, wanda ya aikata mummuna shi ma kansa yama. Don haka dole mu kiyaye jama'a, mu yi kokari mu aikata aikin da in an nuna mana za mu ce mun gode ma Allah subhanahu ta'ala. Haka ya tabbata a cikin musnad din Abd ibn Humayd rahimahullah, ya rawaito daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhuma, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tayru kulli abdin fi unuqi, aikin kowane mutum a wuyansa yake. Sai malamai suka ce abinda zamu cika da shi, menene yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wuya bai ambaci wasu wurare daga cikin gabbai ba? Sai suka ce saboda wuya, idan kaga an ce misali ana neman mutum a ce an yi hadarin mota, sai aka ce ga wuyan shi can a ɓangare daban, ana ka tunanin menene? Yana raye ko ya mutu? To amma aka ce ga hannunsa can ko kuma ga ƙafarsa can, me ake da tsammanin? Ana da tunanin ƙila akwai sauran rayuwa. To amma aka ce maka wuya ka cokan ya balle, aka ga babu sauran magana. To shi sa aka jingina abun da wuya. Ana fahimta? Shi yasa wani mai iya magana kace idhhab biha tawaqtuha tawqal hamam, je ka da ita na riga na mata da baibayi, na mata damara kamar irin ta tantabara. An ce tantabara ita ma akwai alama jakadiya ce, in ka ganta an ce wai menene, akwai kiran da ake mata na ban ji ba, wa alƙawari, komai dare gida takan koma ta kwana. Ana fahimta? To shi sa aka jingina abin ainihin zuwa ga wuya. To za mu dasa aya nan insha Allah, akwai dai bayanai ba mu kammala ba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana arare zuwa gobe za mu kwana mu daura daga inda muka kwana insha Allah. Malam za mu baka filin tambayoyi insha Allah. Nace assalamu alaikum, da suka yi sakaci wurin tarbiyyar ƴaƴansa ba da wani dalili ba, shin yin hakan sun zama da use kenan? To ma'anan da use wato mutumin da ba shi da kishi, kuma ya zo cikin sunan la yadkhulul jannata da use, wato don mutumin da ba shi da kishin iyalinsa ba zai shiga aljanna ba. Amma wajibi ne akan iyaye su tsayu da tarbiyyar ƴaƴaye, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda kuka yi imani ku kare kawunanku da kuma iyalanku wuta. Sannan a cikin hadisi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku makiyaya ne kuma kowa za a tambaye shi abinda Allah subhanahu wata'ala ya bashi kiwo. A don haka ba daidai bane a matsayinka na mahaifi ka zamo mai sakaci da ko in kula, ba daidai bane. Dole ka tsaya ka kula da 'ya'yayanka. Masu iya magana suna cewa wa malmalu wal ahluna illa wada'i'u wala budda yawman an turadda al wada'i'u, da dukiya da 'ya'ya ajiya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, dolen ka kuma wata rana zaka mai da wannan ajiya. Don haka ya zama dole ga iyaye su tsaya su sanya idanu wurin raino da kuma kulawa da 'ya'yayansu. Allahu a'lam. Tambayar shi na biyu, shin su wane ne suke shiga aljanna babu hisabi? To su ne waɗanda ba su shirka, ba su canfi, kamar yadda ya zo a cikin wancan hadisi na Ukasha ibn Mihsan radiyallahu an, wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutum 70,000 daga cikin al'ummata za su shiga aljanna
babu damme, babu mai yasa, babu ya aka yi. Sai Ukasha ibn Mihsan radiyallahu an ya tashi ya ce, ya Rasulallah du'a Allah an yaj'alani minhum, ka roƙa mani Allah ni ma ya sanya ni daga cikinsu. Ya ce anta minhum, kana ciki. Sai wani mutum shi ma ya tashi ya ce ni ma ka roƙa min Allah, sai ce sabaqaka biha Ukasha. Ukasha ya riga ka radiyallahu an. To da aka tambaya su waye, ya ce su ne waɗanda ba su yin magani da hanyar da Allah ya haramta, ba su camfi, ba su shirka, wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan masu dogaro ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne waɗanda annabi ya bayanin za su shiga aljanna babu hisabi kuma babu iqabi sallallahu alaihi wa sallam.